kamar yadda Allah Ubangiji ya sa ku jajirce kuma mu haɗa kai Allah Ubangiji ya sa albarka da ma'awa gudu ko muna kan soke a saboda haka ina buƙatar kowace yana da kawai kana ce an ba da wannan an ba da wannan an ba da wannan abu wani ba ka tafiya a wannan tafiya abu da kake so ka duk wanda za a ba ya yi kokari tsakanin yau da gobe a ciki a kawo yawwa kamar da aka gwada kuma yana tabbatar muku da cewa abin da na ku na shi da iya yi wallahi abin da na ku na takarar yake yi na shi da iya yi abin da na ku na takarar yake ba dole ko ya dawa da abin dan ya san ba za su iya kuma yadda kuma takarar mai zaji ce mutum da kansa haƙi da na kuma na ƙara wani wani sa ga shi ma an sha Allah su ne ba ma gobe kuma shi ne shugaban ƙasar kuma Muhammadu Abubakar da kuma aiki Allah ya sa Wani ba wa na kwana ya gida aiki. Saboda haka har gobe kada wanda ya samu kare an ba ku Wanda sa da kone suna koce a abu. ƙara ba ku wani kuna cikewa wannan da ake ba ku ina son mu wayan mu kowa kai ya tabbatar da abin da ya sa aka ba ku wannan saboda mutum ya zama cikakken ɗan jam'iyya ba wai ya zo kawai na abu kai ne ba wannan fam da ake ba ku ba don komai ba akwai wani kati da kofi kati suke bawa wanda idan ka mallaki wannan fam insha Allah wanda ka rubuta abin da ake Kaka haska yarinya na mun jiya ban zo da ta ba yau tana jiya fiye da ta. Waka haska ta haska Amma ka haska ta ba. Askarawa ke da. amma yanzu majority wasu suna da shi wasu kuma an ce ba su da saboda haka za mu ɗaga mai fata a nuna mai kuɗi domin ku tabbatar da dalilin da ya sa a ƙara wannan fom domin kada mace ta gaji kuma na zance wasu ku sanar da wanda ba ku sani ba saboda haka na gode muku Allah ya saka muku da alheri. Amin. Ya barzo. Amin. Yadda ba ku gaji ba kuma kar ku gaji. Duk inda na yi zalin cewa da nake wallahi soyayya ce ta Muhammad kuma da alhaji ya sa muke wannan abin saboda kun kawo ƙwarin nuna soyayya ku wai ina ma ga ba ko ya nuna a kan soyayya ina da kuma na gari ai ya kamata ku nuna soyayya ta kama mata saboda haka insha Allah ku nuna soyayya a kan Muhammad Abuka alhaji ɗari bisa ɗari saboda haka yadda Allah bai gaji da ni ba kuma ku nuna da cewa Allah Ya yi barzo. jagora ku wani kuma bai kun wannan tafiya ta musamman hannu Abubakar a jama'a aiki da mun da muhi to kun ga yin tafiya da muka buga masa Allah ya kaje shi da ku ta abin da muke kira da zuciya da yanzu kuma za mu muku siyasa ta gaskiya da abin da aka bawa da bango za mu ba ku da abin da kuma yake a gefen ku wallahi za mu taimaka muku kafin na ku taimako yanzu Allah ya bani jagora Allah ya wuce mana gaba Allah ya ba mu nasara Allah ya sa mu mana da dole wala ana ku da umar da ya zama da yanzu da ke irin wannan gudanar da umar wani da rashin tafiya don kuma kana muku maka ta hukuri ba zan ba ku fara muku maka ta hukuri kun ga da saboda kun ga dalilin yin wannan kwamfa kakarar wannan takardar ta ce dalilin da ya sa muke muku wannan kwamfa muna son kowa ya mallaka kowa ya kunna a kai Allah ya mai jagora nasarawa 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 first lady sai kwalliya first lady sai kwalliya first lady sai kwalliya Allah ya mai jagora Allah ka ba mu nasara Allah ka tabbatar mana da alheri bari mu bar kuma niyya ta muku godiya akan wannan al'amari wannan bayani da hukumar da ta na gode wanda biyu da garin bai samu wannan babban ba kun ga babba a hannun mun kira mun kushi da Allah ya babba shi cikin wannan leda ina gode
haka sanin za mu dinga ba kowa idan kana da mutum 20 za a ɗauki kamar kwaya 20 a baka in kana da mutum 10 za a ɗauki guda 10 a baka in kana da mutum 50 za a ɗauki 50 a baka in kana da mutum 100 za mu ɗau 100 a baka insha Allah yadda ba ku kashiya ba kuma kar ku kashiya an riga an yi duk abin da za a abu ya zo ƙarshe yadda aski zo gaban gobe an ce ya fi daɗi amma mu ba mu ji daɗin shi ba don Allah ya ji daɗin shi muke ji Allah ka mana jagora Allah ka ba mu nasara saboda haka za ku bi wanda ya san yana da wannan irin katin wanda ya taɓa yi wani sai ya zamanto wannan gashirin yana da shi ya daga shi wanda ya san yana da shi to ba sai ya yi wannan fatan ba wanda kuma bai da shi za mu yi kokarin sha Allah na mu yi wa mutane domin su ma da fatan fatan yawa wata jami'a suka ba da shi kowa zai zama to Allah da an kuka daure ku wannan fatan kowa zai wallaki wannan saboda haka ku jajirce ba gudu ba ja da baya wanda bai samu labari ba ku ba shi labari wanda kuma ya samu labari ya ƙara ba wanda ya samu labari saboda haka bukatar mu tafiya saboda haka Allah daga fon ga fayin mun kawo wanda za mu ba kowa da kowa ga shi wani shi kada shi kan sa saboda kun kashi duk wanda yake bukata insha Allah za mu bayi gobe ya zama to kun je kun kawo abin nan idan an yi shi yau an yi shi gobe an yi shi jibi lahadi to daga lahadi an kulle wanda ya samu wanda bai samu ba kuma sai ya ji ya so lokacin da ya kare saboda haka Allah ya bari jagora Allah ka ba mu nasara Allah ka sa mu dace ai ba da wallahi da huta lafiya kowa ya kulayi mu kulayi da mu samu babban ba mu ba mu an babba da sai da kake da gobe da ni ba ya san layi idan ma mutum bai ishe shi ba sai ya yi kokari wani mutum bai samu ba sai ya yi sana su zaɓa ya kokari da zama to kada yana kowa ya cire ko ba da ya cire ya fi wani masu cikin wata cikin ce ba to yanzu fom namu guda biyu nan zamu cika wannan zamu
Haba na ki haƙuri saboda yanzu ba zai ji ba.